Wherever you saw them or meet them, stupid. Kai ka rika dukan mata. Sanda mijina ne fa. Wani na yi wa ina ilayi rajo na shiga uku. Look, I'm so sorry. Ban san cewa matarka ko da matarka ce bai kamata ai ka rika dukanta a titi ba ko mai taimaka. Ka yi hakuri. Wai ko da ma wannan shine kwarton naki? Kwarto? Hey, wai kwarto? Ni ne kwarto? Tunda kwarton ki ne. Na sake ki saki uku. Saki? Ka sake ni? An sake ki saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sake ta. Bi kwarton naki ku ci gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan sa kaina. Yasa zaka mun haka ka san ba ni da kowa. Wai Allah na. Hello? Gani na fito. Amma ban ga kowa ba fa. Kana ina? Ali ban ga kowa ba. Ni kake gani ba mafarki kake ba. Bindigar kamata ci amanarka. Kar ka kashe ni, duk abin da kake so zan baka, kai ka kashe ni. Kar ka kashe ni Sanda, kar ka kashe ni. Da wani abu da nake bukata a gidan nan bayan na kashe ka zan iya tafiya da shi. To bana bukatar komai naka. Dole sai na kashe ka saboda in kawo ƙarshen takaddamar da take tsakanina da kai. Ba na so daga yanzu ka ci gaba da farautar rayuwata. Ɗanka dalilin da ya sa na kashe shi dalili ne mai ƙarfi, kuma lokacin shi ne dole sai ya mutu. Ya kamata a ce mun daina. To ni na kashe ka ne? Ai ban kashe ka ba, sai ka bari sai na kashe ka. In ya so za ka yi wani abu ka zo ka yi ko? Ai ban kashe ka ba ko? Kar ka kashe ni dan Allah, dan Allah ka kashe ni, dan Allah ka kashe ni. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu barkamu da yini, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Mafara TV, inda muke kawo muku labaran duniya da kuma labaran Kaniwu da kuma labaran abubuwan suka shafe na yau da kullum. Kada ka manta, idan ka san wannan ne zonka na farko a wannan channel namu, sai ka je ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar kararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryen mu idan muka daura. Bayan nan muna masu matakar godiya da nuna goyon bayan ku na bibiya wannan channel namu, inda muke ta kawo muku waɗannan abubuwa na nishaɗantarwa da faɗakarwa da ilmantarwa da karantarwa a cikin wannan channel namu. A koda yaushe muna ƙoƙari mu ga mun kawo muku abubuwan da suke da muku ci gaba akan abubuwan da muke ta kawo muku a cikin wannan channel tamu. Insha Allah yau muna ɗauke da abubuwa waɗanda za mu yi bayani kusan guda biyu ko kuma mu ce uku. Idan ma lokaci ya bamu za mu iya bayanin abu kamar guda 4.
haka abu na farko ko da yake muna kawo muku bayani ne akan Pi network. Insha Allah yau ma za mu ƙara bayani game da shi wannan Pi network. Akasarin lokutan baya kun ga mun ɗan ja baya game da kawo muku abin da Pi network yake ciki. To insha Allah a yanzu kuma mun dawo za mu ɗan kawo muku wasu update wanda Pi network yake ciki. A cikin lokutan baya an kun ta ganin ana ta nuna bidiyo ka wasu suna ba da naira 100,000 akan Pi ɗaya, wasu suna ba da mota akan Pi, wasu suna ba da wayoyi akan Pi. A lokacin kuma mun fito mun muku bayani game da irin wannan abubuwan da suke yi. Kai ma sanin kanka ne ka san abu ne wanda idan ka ga wani yana yi abin zai dan baka mamaki sosai haka, domin abin akwai mamaki kwarai. Irin mutum kaga ya kai Pi ɗaya wai a bashi naira 100,000, kai ma ka san wannan abin akwai mamaki. Ko kaga mutum ya kai Pi ɗaya an bashi waya ƙira Samsung ko kuma ƙira Infinix ko kuma ƙira Tecno, ko kuma kaji mutum ya bada Pi kaza kaji an ce an bashi mota. Irin waɗannan abubuwa ake ta yi don dai a ƙara jawo hankalin mutane domin su yi mane, domin idan ka bibiye waɗannan abubuwa ba gaskiya ba ne, sai da mun bibiye su ko mun gaskiya ba gaskiya ne, kawai dai ana yi ne don nishaɗi haka, domin a ƙarfafa mutane gwiwa domin su ci gaba da yin mining. Bayan nan kuma za mu kawo muku bayani game da Pi, abinda Pi yake ciki a yau da kuma duniyar ga tamu ta yau. A lokutan baya na kawo muku bayani ta za a buɗe KYC a watan da ya gabata, a watan September, kuma aka zo watan September ya zo ya wuce ba a buɗe KYC ba. Yanzu ga mu a watan October, shi ma watan October ya kai wuraren 7 kuma still har yanzu ba a buɗe KYC ba. To kaga idan ka duba irin waɗannan abubuwa za ka ga wannan project na Pi ba abu ne wanda yake sauri ba, abu ne wanda za ka ƙara haƙuri da shi, domin akwai lokacin za a cimma wanda za a cimma matsayi. Saboda suna ta sa lokutan za su yi kaza za su yi kaza, kuma su zo su ɗage ba su samu damar yin wannan abin a wannan lokacin da suka zayyana ba. Akasari ma sun ce September za su ba kowa damar ya KYC, kuma September ta zo ta wuce ba wanda ya yi KYC. Sannan ga mu a October kuma shi ma muna tunanin zai wuce ba wanda ya KYC. Don a bidiyo mu na baya na kawo muku bayani ta game da yadda za a ba da dama a yi KYC, to muna bayar da hankuri game da wancan abun da bai zo ya samu ba. Abin ba daga gare mu na ba, daga waɗanda suke project ɗin wannan Pi network ne, su ne ba su ba da dama a yi KYC ɗin gaba ɗaya ba a account. Kuma sanin kanku ne da an ba da dama aka yi KYC za a daina yin mining gaba ɗaya. To mu ba mu ce Pi ba gaskiya bane ba, kuma ba za mu ce Pi ƙarya ce ba, kuma ba za mu ce Pi gaskiya ne ba. Abu ne wanda za mu zura ido mu gani, idan Allah ya ci iko zuwa gaba za mu gani. Saboda coins da dama idan muka duba sun zo sun yi nasu lokaci, kuma an zo an ci amfani sun wuce. Akasari ma wasu coins ko da suka fito an ta ƙaryata su ba gaskiya ne ba gaskiya ne ba. Aka zo kuma aka samu alheri ga waɗannan coins da su mutane suka ci alheri, to shi ma Pi ana tunanin zai haka. Amma kada ku manta, da wasu sauran coins suka fara nasa project ba a haka Pi ya fara nashi project ba. Domin wasu coins da suka fara idan kuka duba saya ake yi, ba free ake baka shi ba ko kai mining ba. Za ka saya ne ko da a cent ɗaya ne, ko kuma a naira, ko kuma a dala, ko kuma a euro, ko a pounds, ko a sefa, ko a dinar, ko dai riyal haka, da wasu kuɗaɗe haka waɗanda za ka iya saye wannan coins a can lokutan da aka fara wasu coins. Amma yanzu kuwa ga Pi shi aka zo ana mining free, kai mining free sannan a baka waɗannan coins ɗin. To idan aka duba kaga ya bambanta da waɗancan sauran coins ɗin da mutum zai saya da kuɗin shi ya zo ya mining, sannan har ya zo ya jira lokacin idan aka buɗe kasuwa ya ga farashin da aka sa ya mishi zai saida. Akasarin shi yadda Pi ba haka ba, Pi abu ne wanda ya zo a free, wanda idan kana da data, kana da application ɗin shi, kana da account ɗin shi, za ka iya yin mining. Sannan idan ka yi mining za ka iya ajiye wannan Pi naka account. Tabbas na yi magana a bidiyo na ba na game da updating na KYC, kuma a wannan bidiyo kun ji muku bayani na ce muku an samu tsaiko ne ba a yi shi a wannan wata ba. To muna tunanin kila sai next month kila abin zai yi wa. Bayan nan kuma idan mutum ya samu dama ya yi KYC, kuma KYC ɗin shi ta fito successful, insha Allah a wannan
wuri ka cimma wani mataki wanda ana tunanin idan aka fara sayar da fayi a kasuwar duniya to za ka iya cin amfanin fayi kai ma idan ka yi KYC. Domin ko yanzu kuma ga sun ɗan bada ɗan wasu abubuwa na irin mix na Paychan Mall. Idan ka shiga wannan Paychan Mall ɗin za ka ga abubuwa an aza, za ka an aza su wayoyi, su Bluetooth, su computers haka da wasu kayan electronic haka wanda za ka iya saya da fayi ɗinka. Irin za ka ga ana ɗan wannan business na wannan Paychan Mall ɗin, amma abin mai ƙarfi ba akasarin ba kowa ya KYC ba. Amma idan ka je irin ƙasashen da su suka ɗan ba fayi ƙari irin ƙasashen China, Japan, Korea haka, idan ka je can za ka ga su har da kasuwa akwai ta fayi, za ka ga irin mall haka na fayi ne, mutum zai kai fayi ɗin shi a wannan waje sai ka ga an ba shi waya, kwamfuta da dai wasu abubuwa haka na more rayuwa. Akasarin munan Afirka ba a fara irin wannan business ba saboda har yanzu ba su ɗauke fayi a matsayin abu ne wanda suke ganin zai iya ɗaurewa wanda za a iya cin amfani shi ba. Amma muna fatar idan lokaci ya yi shi wannan fayi ya fashe mu samu dama mu ma mu je mu sayar da namu a kasuwar da ake saida ta kasuwar duniya. Haka ne, kusan shi fayi to yanzu dai kun ji abubuwan da muke tafe da su a wannan bidiyo kan namu na game da shi fayi network. Saboda haka al'umma sai an ƙara hankuri, an ƙara juriya, domin gaskiya ba abu ne wanda kai tsaye za a ce za a saurin samun shi ba. Sai dai mu ƙara hankuri, mu ƙara jira idan lokaci ya yi. Komai aka ce lokaci da shi, ya ma Hausa suke cewa rana ba ta ƙarya sai dai ya ta yi kunya ko. Kuma duk abin da ake ce ma yau za a sa rana to za a zo a cimma wannan ranar. Idan abin bai yi ba za a kuma daga ranar. Kaga dai duk abin da ake ce maka za a sa rana to kaga ana tunanin wannan abin insha Allah za a same shi. Saboda haka sai dai mu ƙara roƙon al'umma a ƙara hankuri, mutane su cigaba da yin mining ɗinsu, ka cigaba da yin mining ɗinka. Idan ma ka goge account ɗinka to muna baka shawara ka je ka nemo wannan account naka na shi fayi ka ƙara mai da shi active, saboda abu ne wanda kai ya zo a samu nasara a wannan fayi network ɗin. Ka ga abokanka da 'yan uwanka suna ta more rayuwarsu na game da wannan kuɗin fayi, ka zo kana ta cizon yatsa, kaga abu ne ba daɗi. Saboda haka muke ba al'umma shawara waɗanda suka san sun fara yin wannan fayi tun daga farko su ƙara hankuri su cigaba da yin shi. Waɗanda kuma suka goge account ɗinsu su yi hankuri su je su mai da account ɗinsu ya dawo active su cigaba da mining. Wanda ma suke da account ko ba su mining su ma muna roƙon su don su cigaba da yin mining. Muna roƙon su ne saboda muna son su ma su samu su shigo cikin jerin waɗanda muke mining, domin ba ma fata abin ya zo a samu nasara ko mutum ya zo yana cewa wane kana mining baka gaya min ba lokaci kana ta yin mining har ka tara an zo an samu wannan abin an zo an ci gaba kai ga kaga babu su irin waɗannan abubuwa. Saboda haka muke ba al'umma shawara domin mutane su ci gaba da ci gaba da mining ɗinsu, domin wannan mining yana shi zai ƙara ƙarfafa al'umma gwiwa da kuma su wannan mutane waɗanda suke yin project na shi fayi. Idan suka ga yawan population ɗin al'umma na ƙari sama, kaga za su ƙara sabon tsare-tsare da wasu abubuwa. Muna fatan dai wannan shekara insha Allah duk wani abu zai faru na fayi, muna fatan wannan shekara idan an same shi ko da za a shigo a next shekara idan waɗannan abubuwa sun zama intact da komai. Gaskiya shi abin da muke fata game da waɗannan abubuwan. Sai kuma abu na biyu wanda muke ɗauke da shi, mun samo majiya mai ƙarfi. Mun jiyo labarin cewa akwai wasu abubuwa da suke ta faruwa a social media na wasu za mu ce na wasu handle ɗin mutane haka, irin su wanda suke yin TikTok haka da waɗanda suke yin Twitter haka, irin suke yin Instagram haka. Muna ta ganin wasu sababbin abubuwa ana ta updating ɗinsu a cikin waɗannan application. To shi ma haka abin farin ciki ne da mu uploader, saboda ba abin jin daɗi ne ba hanyar da kake samun kuɗi kaje an ƙara gyara wannan hanya an ƙara samun wani ci gaba. Kaga ko shi wannan abin farin ciki ne ga al'umma. Bayan kuma muna ƙara jaddada godiyarmu ga mutane domin kada su yi ƙasa a gwiwa game da irin waɗannan abubuwan da ake samu na ci gaba. Saboda haka mutum idan wani abu sabo ya fito sai kai ƙoƙari kai ma a yi shi da kai, kada sai an zo har an yi abin an ƙare ka zo kana cizon yatsa ka ce da ma ba kai ba. Irin dai waɗannan abubuwan ne
ko da yaushe muna ƙara karfafa ma al'umma gwiwa idan wani abu na sabo ya fito na ci gaba su yi ƙoƙarin yi kuma su yi ƙoƙarin sanar da al'umma domin su ma su samu su yi wannan abin su ci gaba. Da ƙarshe nan za mu kama ƙarshen wannan bidiyo namu. Assalamu alaikum warahmatullahi من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1439 wanda ya daidai da 16 ga watan Disamba. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2017. Allah ya musu magana. Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cike unguwar Koko Road, inda masallacin da ke cike unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Sunan al-Mujtaba na Imam Nasa'i, wanda muka yi alƙawalin za mu yi amfani da wasu satutuka domin karantar da junanmu girma da irin darajar da ke ga sahabbai, kasancewar an samu waɗanda suka tashi a yau suna ta maganganu a kan sahabbai, wasu sukan fito fili su yi suka, wasu kuma sukan laɓa ta wani gefe su yi suka ga ɓangare daga cikin sahabban, wanda duka hadaf manufa ita ce a rushe sahabban, wanda idan an rushe su to an rushe link tsakaninmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zai kasancewa cimma gurin Yahudi na rushe musuluncin gabaki daya. Amma wa ya aballah, zai kasance Allah ya ƙi, bai yarda ba illa an yutimma nurahu, face tabbas zai cika hasken shi. Sai ya tayar da zaratan malamai zamani bayan zamani har zuwa wannan lokacin suka karantar da mu girma da darajar da ke ga waɗannan sahabban.
to akwai magana wadda na ɗauko bayani a kanta a karatunmu na biyu, domin a yau shine zama na uku cikin wannan karatun na sahabbai. Akwai magana wadda suka tsana, wadda ba su son ta ko ba su ƙaunata misƙalar zarratin, wadda kuma dukkanin malaman musulunci sun yarda da ita. Maganar kuma amma sanya ta a cikin waƙe, wahum udulun kulluhum la yashtabi, an-Nawawi ajma'a man yu'taddu bi. Na karanta ta a cikin karatunmu na biyu, cewa sahabban annabi ga baki ɗayansu aka ce wahum, kuma su sahabban udulun kulluhum dukkaninsu adilai ne. Babu sahabin annabi wanda yake ba mutumin kirki ba, babu sahabin annabi wanda yake ba adili ba. Wanda ke ganin cewa akwai sahabin annabi wanda ba adili ba, alal haƙiƙa ba zai tashi ƙarƙashin tutar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gobe kiyama ba. Mala ya ce an-Nawawi ajma'a man yu'taddu bih. Imamun Nawawi ya ce dukkanin malamai, wani wanda ake lissafawa a cikin malamai, in dai malaman musulunci ne, gabaki ɗaya sun ijma'i akan cewa haka magana take. Sai aka rura wutar, ai wannan maganar ba daidai take ba, wai mutanen ƙasar Sham suka ƙirƙiro maganar, suka sanya ta a cikin addinin musulunci. Wallahi wannan maganar Imamu Malik ya yarda da ita. Imamu Maliku ba mutumin Sham bane ko? Mutumin Madina ne, har ma an nemi shi kirari da alimul Madina. Imamu Shafi'i ya yarda da ita, Abu Hanifa ya yarda da ita, Ahmad bin Hanbal ya yarda da ita, Ali bin Abi Talib ya yarda da ita, Al-Hasan bin Ali ya yarda da haka, Al-Husayn bin Ali shi ma ya yarda da haka. Malamai daɗa irin su Imamul Muhaddisi na Imamul Bukhari duka sun yarda da wannan maganar. Ka gangaro malamai, ban cire maka ko malami ɗaya ba daga cikin malaman sunna, tun daga sayyidu sahaba Abubakar as-Siddiqul Akbar aka gangaro aka har zuwa yau da nake magana, in dai malamin sunna ne wanda ya karɓa sunan sunna, bai musu wannan maganar. Waɗanda Allah ya ce ya yarda da su, lakinin rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. Ka kalli waɗanda Allah ya ce ya buɗe ma ƙofofin aljanna fa. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah na cewa ya yarda da mutum, kai ka ce baka yarda da shi ba, kai awa. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. Ibn Kasir yake tambaya, shin waya za a yi mutum ya buɗe baki ya ce bai yarda da wanda Allah ya yarda da shi ba? Kai ne mafi ilimi ko Allah? Allah ya san zahirin wannan bawan, Allah ya san baɗinin shi, ya wanke shi, ya ce mutumin kirki ne, shi ya yarda da shi. Allah ya yi mai screening, ya gano cewa bai da wata matsala, ya yarda da shi, kuma ya ce ya ba shi gidajen aljanna. Kai kuma ka ce ya Allah a dakata, sai kai naka screening, banda screening na Allah. Kai a naka screening bai ci screening ba. Don haka kana da wata aljanna, ko kana da wata dama ga aljanna wadda Allah bai da ita. Don haka za ka iya tare Allah, idan Allah ya ce Abubakar shiga aljanna, sai ka tare ka ce ya Allah, Abubakar ya ci hisabin ka ya Allah, to ni ma zai mishi nawa hisabi. Sai kai mishi hisabi ka ce to ya Allah, Abubakar bai ci hisabi ba, kai bai ci naka ba. Don haka Allah ya ce Abubakar shiga aljanna, kai kuma ka ce Allah baka isa ba, Abubakar ba zai shiga aljanna ba. Yasa aka samu gullatu suka ce annabin masu ya shiga wuta. Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya zo da hadisi a littafin Al-Musannaf, hadisi na 32,419. Ibn Abi Asim ya zo da shi a littafin As-Sunnah, hadisi na 1001.
haka ma yana cikin silsilatul ahadisi sahiha hadisi na 2430. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa man sabba ashabi fa alaihi la'anatullah, wanda duk ya zagi sahabbai na to la'anar Allah ta tabbata gare shi. A ruwayar Abdullahi bin Umar wadda tana cikin sahihul jami hadisi na 5111, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man sabba ashabi, Allah ya la'anci duk wanda ya zagi sahabbaina. Wanda yana cikin zagi ga sahabbai ka ambaci ta kalma mai suka gare su ko mai nuna rashin adalarsu, kai suka a cikin zatinsu, ka nuna daga cikinsu akwai mutanen banza, wanda wasu ma sun ce ai cikin sahabban na annabi sallallahu alaihi wasallam ai akwai ma 'ya'yan karuwai cikinsu. Wasu ka daga hannu suka ce to cikin matan annabi ma akwai karuwai. La haula wala quwwata illa billah. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ummahatul mu'minin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya wanki a cikin alƙur'ani, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ambata a cikin alƙur'ani, annabi ya yi bayanai a kansu. Yau wani ya iya buɗe baki ya ce daga cikinsu ma akwai karuwai. Aka ce wane ne suke karuwancin da shi? Aka ce akwai Zubairu bin al-Awwam, wanda shine Ibn Safiya, ɗan gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ɗan gwaggon ka ba ɗan uwanka ba ne? To an ce kuma dangi annabi ake so, kuma an dawo ana zagin ɗan Safiya, wanda lokacin da aka kashe Hamza bin Abdul Muttalib aka yi ɗaiɗaiɗai da gaban jikin shi, aka yi mishi musla lokacin yakin Uhud. Annabi da ya dibi gawar Hamza hankalin shi ya tashi, ya daga kai ya ce ba don Safiya ba, gwaggona Safiya ba, ya ce da na bar Hamza nan ma tsuntsaye sun canye shi. Ranar tashin kiyama a yi busa cikin ƙafo, kowane mutum ya taso daga cikin ƙasa, shi kuma Hamza ya tashi daga cikin tsuntsaye. Ya ce kai wallahi ran da Allah ya bani dama ni ko ga mutanen Makka sai na rama wannan abin da suka yi min ga mutum 70 daga cikinsu. Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan aka yi muku wata wauta, aka yi muku wata uquba, ku to kada ku zarci, guda aka kashe maka to karama da daya, ba da 70 ake ramawa ba. Wala in sabartum, idan ku yi hakuri, to fa huwa khairul lisabirin, hakurin nan fa shine mafi alkhairi ga masu hakuri. Annabi da ma shi ne shugaban masu alkhairi ko sai ce sabarna ya Allah. Lokacin da aka kashe Zubairu bin al-Awwam, Ali ya duba gawar sai fashe da kuka ya ce ya kai cin Ali, ina ma a ce uwar Ali bata haifi Ali ba. Ibn al-Jarmus na saba faɗin wannan a wannan bagiran nawa, da ya zo ya faɗa ma Ali ya ce na kashe maka maƙiyanka, ya ce wa ka kashe, ya ce qataltu ibn Safiya, na kashe ɗan Safiya Zubairu. Ali ya harare shi ya ce a fi qatli ibn Safiya yuftakar, a cikin kashe ɗan Safiya ake alfahari. Ya ce ka bani guri mutumin banza, laqad sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu qatilu ibn Safiya fin nar. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk zai kashe Zubairu dan wuta ne. Aka ce kuma na biyu ya hada Dalha dan Ubaidillah, wanga fa da ya kariyar annabi da hannun shi, har hannun shi ya shanye, zama paralyzed wajen kariyar annabi. Wannan da mala'ika Jibrilu ke saukowa da aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, wanda annabi ke cewa man sarrahu an yanzura ila ahalil janna yamshi ala batalil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Aka ce bayan wucewar annabi ma ha'intar annabi yake yi, yana zuwa yana zina tare da ummul mu'minina Aisha, la haula wala quwwata illa billah. Hadisi yana cikin al-musnad na Imam ahli sunna wal jama'a, shine hadisi na 3600. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa inna Allah nazara fi qulubil ibadi
lalle Allah ya yi dubi a cikin zukatan bayi fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam khaira qulubil ibad, ya samu zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ita ce mafi alkhairin zuciyar bayan shiga baki daya, don haka fastafahu li nafsihi, sai ya zaɓi annabi sallallahu alaihi wa sallam ga kanshi, ya zaɓe shi fabta asahu bi risalatihi, ya aiko shi da manzancin shi wanda shine mafi girman manzanci, ya aiko shi zuwa ga duniya ga baki daya, alhalin kowane manzo na aiki ne zuwa ga al'umma daya. Summa nazara fi qulubil ibad, sanan yayi dubi zuwa ga zukatan bayi da qalbi Muhammadin, bayan zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa wajada quluba ashabihi khaira qulubil ibad, sai yaga zukatan sahabban annabi sun fi zukatan kowa. Faja'alahum wizara'a nabiyihi, sai sanya su kasance su ne abokanin shawara waziran annabi sallallahu alaihi wasallam, yuqatiluna ala dinihi, suna yaƙi akan addinin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda alqur'ani ya faɗi fa yaqtuluna wa yuqtalun, su kashe su ma a kashe su. Allah ya saukar da aya cewa inna Allah ashtara minal mu'minina amwalahum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Allah madaukakin sarki ce inna Allah ashtara minal mu'minina, lalle Allah ya saya ga mu'minai amwalahum, dukiyoyinsu, wa anfusahum, da rayukansu, bi anna lahumul janna, na cewa zai biya su da aljanna. Allah ne fa ya ɗauki alƙawali, ya ce ya kai annabi Muhammad ka tashi ka faɗa musu, hau minbari faɗa musu ga wani ciniki Allah zai kulla da su. Ya sai rayukansu, ya sai dukiyoyinsu, su ba da rayukansu, su ba da dukiyoyinsu, shi kuma zai biya su da aljanna. Suna yaƙi, suna jihadi cikin hanyar Allah fa yaqtuluna, idan sun je jihadin nan za su samu su kashe, wa yuqtaluna, su ma za a kashe su. Wa'adan alaihi, kuma wannan alƙawali ne da Allah ya ɗauka, wanda ya ɗora a kan shi fit taurata, a cikin littafin at-taura wal injil, da littafin injila wal qur'an, da kuma alqur'ani. Littafi uku Allah ya ɗauki wannan alƙawalin, su ba da dukiyoyinsu da rayukansu, shi kuma ya musu alƙawalin zai ba su aljanna. Don shi ne da Abubakar ya tara duki ya shiga baki ɗaya, ya zube gaban manzon Allah ya ce, ya Ababakar ma tarakta li ahlika, ya ce taraktu lahumullah wa rasulahu. Annabi ya ce, ya Ababakar, Allah ɗake iya biyan ka. Usmanu da ya zube sulallan nan na zinari da ya zube guda 1000 gaban manzon Allah ya ce, Allahumma la tansa hadha al-yawma li Usman, ya Allah kada ka manta da wannan yinin ga Usman. Ya ce, ya Allah kada ka manta da wannan yinin ga Usman. Ya ce, kai ya Usman, imal shi ita, je ka aikata duk abin da kaga dama a rayuwarka, Allah ya baka aljanna, wallahi Allah ba zai taɓa saka wuta ba. Wa'adan alaihi haqqan fi taurati wal injil wal qur'an. Shi yasa yake cewa man sarrahu an yanzura ila ahlil janna yamshi ala batanil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaydillah. Yace mai son ya ga dan aljanna ya dube zuwa ga Talha,
saboda ya karba ya ba da rayuwar shi ya sayan ma Allah, shi kuma Allah ya yi alkawali a cikin attaura da injila da alkur'ani. Yau Allah zai aiko annabi Musa da attaura ya ambaci saƙo ciki, ya aiko annabi Isa da injila ya ambaci saƙon, ya aiko ƙur'ani ya ambaci saƙon, cikinsu duka ya ɗauki alkawali sa'an ya saba alkawalin. Wa man aufa bi ahadihi min Allah, wa ya fi cika alkawali ne sama ga Allah? Akwai wanda ya fi Allah cika alkawali? To gashi Allah ya ci ya saya, sun ce sun sallama sun bayar, wasunsu an kashe su, wasunsu an yi musu musla, wasu an yi musu raununuka daban-daban, wasu an yi musu abubuwa ga sunan, wasu an kashe iyayensu, an kashe yannensu da ƙannensu wajen kariyar musulunci. Sannan daga ƙarshe kuma a ce Allah ya ɗauke su ya jefa su a cikin wuta. An yaku Allah ya cika alƙawali? Kaga mai tunanin waɗannan mutanen ya ce ba mutanen kirki ba ne, kamar yana zargi ne ga adalci na Ubangiji. Yasa annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullahi bin Abbas, hadisi yana cikin sahihul jami', hadisi na 6285, ya ce man sabba ashabi, annabi ya ce wanda duk ya zagi sahabbaina fa alaihi la'anatullahi, la'anar Allah ta tabbata gare shi, wal mala'ikati da mala'iku wan nasi ajma'in da mutane ma gabaki daya. La'anar yanzu ta wuce ta Allah kurum. Dukkanin mala'ikun Allah suna nan suna la'anar wanda ke zagin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma dukkanin mutane, ko da ka ji kai baka zagi, gaban jikinka na nan na la'ana ta wanda ke zagin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin suka da suke masahabban da kuma zagin da suke mishi, yana cikin suka da zagin da suke ma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo a cikin tafsirinsu wanda ake kira as-safi fi tafsiril qur'anil karim na wani malami daga cikinsu da ake kira Muhammad Shah Murtada Al-Kashani, yake ba da dalilin saukar wata aya wadda take cikin Al-Qur'ani, inda Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhan nabi lima tuharrimu يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. wannan malamin ya ce wannan ayar wadda Allah ke cewa ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, lima tuharrimu, shin don me kake haramta kanka ma ahallallahu laka, abinda Allah ya halatta maka, tabtagi mardata azwajika, kana neman yardar matayenka. Allah ya haramta ma, ya halatta ma abu, amma don ka jiyar da matanka daɗi hankalinsu ya kwanta sai ka haramta ma kanka ko? Kamar misali mutum ya ci ya haramta ma kai ne aure, kaga yana don mata ta ji daɗi ko? Ta ga cewa shi kenan yanzu daga ita babu wata. To sai Allah ya ce ma annabi, don me kake haramta ma kanka abinda Allah ya riga ya haramta maka? Yace wa sababu nuzuli hadhihi al-aya, abinda addalilin saukar wannan ayar, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana fi baiti Hafsa, cewa wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a ɗakin ummul mu'minin Hafsa, wadda diyar Umar ce al-Faruq ko? Wa kanat Mariyatul Qibtiyya ma'ahu, ya kasance Mariya al-Qibtiyya tana tare da shi, wadda tana daga cikin bayan annabi sallallahu alaihi wasallam yantacci ko, wadda ita ta haifan ma annabi dan da Ibrahim. To Mariya ta nemi annabi hidima, takhdimuhu ta nemi shi hidima. Wa kana zata yau a wani yini ta zamo fi baiti Hafsa, a ɗakin Hafsa, fa zahabat Hafsa fi hajatin laha, sai Hafsa ta fita domin wata bukata tata. Hafsa na da wata bukata sai ta fita, sai ta bar annabi da shi da wannan baiwar Mariya al-Qibtiyya a cikin gida. Fatana wala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Mariya, annabi da ya leƙa haka ya ga Hafsa ta yi nisa bai ga inda ta yi ba, sai ya ja gambu ya rufe, sai ya zo ya sadu da Mariya.
Hafsa ta dawo sai ta dudduba ta dibi gado ta ga cewa ga alama nan ba haka ta bar shi ba, an kwanta bisa wannan gadon. Ta duba haka sai ta gano fa alimat Hafsatu bi zalika, sai ta gano cewa akwai abin da ya faru tsakanin Annabi da Mariya. Don haka fa ba sai ta yi fushi wa aqbalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa qalat, sai ta fuskanto zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta ce, ya rasulullahi, ya manzon Allah, yanzu hani za ka yi ma wannan wulakancin da cin zarafin fi yaumi, ka zo cikin yini na ka sadu da wannan, wa fi dari kuma cikin gidana, wa ala firashi ko bisa shimfiɗa ta. Sai Annabi ya kama susa kai yana jin kunya. Wastaha ya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama minha, sai manzon Allah ya ji kunya irin kaɗan tozarta ɗin nan, yana noke-noke. Faƙala sai ce to, kafa ai zai isa miki, faƙad haramtu mariyata ala nafsi, daga yau na haramta ma kaina Mariya, la a tsa'uha ba'a da haza abadan, ban koma saduwa da Mariya daga yau har abada. Yadda bi Hafsa ya gade bata ida fucewa ba har yanzu, yace to wa ana abdi ilayki sirran, zan baki wani sirri. In akhbarti bihi, amma in na faɗa miki shi ki kame bakinki. Idan kika faɗe shi to fa alayki la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Idan kika faɗi wannan sirrin kina da la'anar Allah da la'anar mala'iku da mutane gabaki daya. Tana jin haka tace fa qultu na'am, sai nace na yadda, faɗa min ma huwa, menene sirrin? Fa qala ce inna ababakarin yalil khilafa ba'di, lalle Abubakar zai karbi halifanci bayana. Wajen kulla wani sharri ne fa yanzu kuma ga sun faɗi manzon Allah ya ce Abubakar zai yi khalifanci bayanai. To daga yau kenan an kashi da rikicin khalifanci ko? Tun daga shi Annabi ya faɗi. Summa abuki, sannan in Abubakar ya wuce sai babanki. Faƙala sai ta ce man an ba'aka, ya sa wa ya baka wannan labarin? Yanzu irin Annabi na baka labari ka ce wa ya faɗa mai? Ƙala ce to nabba'anil alimul kabir, Allah nan da yake da suna al'alim al-khabir shi ya bani labari. Sai ta girgiza kai, sai ta washe baki ta fara dariya tunda ta ji babanta zai zama khalifa. Manzon Allah ya wuce abin shi. Fa akhbarat Hafsatu Aisha ta bihi. Kun san kuma Annabi ya ce mata in akhbarti bihi fa alayki la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. To kuma sai gashi fa akhbarat Hafsatu Aisha ta bihi min yawmi hadhalika, cikin wannan yinin Hafsa ta kasa daurewa sai da ta kira Aisha, ta dake ji abin da ke faruwa. Ce me ke faruwa? Ke ji abin da Annabi ya faɗa mini. Aisha na ji haka. Fa akhbarat Aisha tu Abu Bakr, sai Aisha ta faɗa ma Abubakar ta ci ga abin da ta ji. Fa ja'a Abu Bakr ila Umara, Abubakar ya zo ma Umar fa akhbarahu, ya bashi labari. Umar ya ce ma Abubakar da ka tawo baka wannan labarin, ya ce Aisha, ya ce mu je mu same ta. Suka jiki Aisha, ke kika ce kaza, waye baki wannan labarin? Ta ce Hafsa. Aka waje Hafsa, ke Hafsa waye baki labari? Ta ce Annabi. Suka sa ta yi rantsuwa, ki rantsi da Allah qad qalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun ki rantsi, Annabi ya faɗi haka, ta ce na rantsi. Sai sun ka ce to tunda haka ne, yanzu da Annabi ya wuce kai Abubakar kai sai kai, da ka wuce sai ni. To ai Annabi ya saurin wucewa mana. Sai suka ce to yanzu mu dai hudu muke wannan gurin, ni Abubakar da kai Umar da yarka Hafsa da yata Aisha. Fashtama'u arba'atun, su hudu din nan suka yi ijma'i, suka hadu ala an yasummu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, akan su wa manzon Allah su samu Annabi guba cikin abinci su bashi ya ci ya mutu. Sai a ce ki Aisha da ya shigo ɗakin ki dutse ci abinci ki samu fiya ki zuba mai ko kuma ki Hafsa ki samu wani bom na kusa ki sa mai ciki, da ya ci sai ya mutu, tunda mun san wanda zai gada halifanci. Fanazala Jibrilu alaihi salam
bi makarihim, sai mala'ika jibril ya zo da labarin makircinsu ya faɗa ma annabi. Sai annabi ya kira wasu daga cikinsu ya faɗa musu, ya ce daɗa abinda Hafsa ta faɗa muku ya muku daɗi har kuka zo ya kai Abubakar ku ce za ku sami ni guba cikin abinci? Abubakar na su sa kai manzon Allah ai haƙuri, ƙaddara ta. Kai Umar ne ya ɗibe ka aka haka manzon Allah ai kaji Abubakar ya faɗi, ƙaddara ta. Don Allah wannan ba zagi ba ne, ba cin mutunci ba ne. Amma haka al'amarin su yake kasancewa, haka suke bi ƙur'anin ma in an zo wajen tafsirin shi sai a fassara aya a ɗauke ta daga inda take a maishe ta wani guri ko? Mun ji yadda suka yi da ayar innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum, mun ji yadda suka fassara ta. To haka suke taima ayoyin alƙur'ani, haka suke taima hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam, su kirkiro ƙarerayi. Shi yasa Sheikhul Islam yace hum akzabun nasi, sun fi kowa ƙarya a duniya. Wani daga cikin makaranta alƙur'ani kamar yadda Dr. Muhammad Tijjani As-Samawi yake faɗi a cikin wani littafi nashi na fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamun, cewa wani lokaci wani makarancin Qur'ani yana karatun Qur'ani gaban Amirul Mu'minin, gaban ɗaya daga cikin ahlul baiti, sai karanta aya kuntum khayra ummatin khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alkhairi al'umma wadda aka fitar a cikin mutane, ta'amuruna bil ma'rufi, kuna horo da aiki nagari, watan hauna anil munkar, kuma kuna hani ga mugun aiki. Yana karatu wannan ayar sai ɗaya daga cikin jikoki annabi ya ce, kai da Allah, an da ya rubuta muku abin da aka so a rubuta muku ku ta karatu, ai ba daidai yake ba, ƙur'ani na ku yace muku daidai yake. Ya ce kuntum khayra ummatin, ya ce ai an faɗi za a yi to kamata a ce kuntum khayra ummatin taqtuluna amiral mu'minina Ali wal Hasan wal Husaina alaihi assalam. Ya ce ai kamata a ce ku ne mafi alkhairin al'umma da kun ka kashe amirul mu'minina Ali da Hasan da Husaini, gace ne wai. Ya Allah zai ce ma wagga al'umma ita ce mafificiyar al'umma, alhalin su suka kashe Ali, su suka kashe Al-Hassan, kuma su suka kashe Husaini. Yace wannan ayar ba daidai take ba, abinda daidai kuntum khayra ummatin ya ahlal baiti, ku an mafifitan mutane ya ku ahlal baiti, sai an kaɗe ya ahlal baiti din nan, ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kun ga an cire wani abu cikin ayar ko? Cewa su Usman bin Affan su suka yi wannan aikin, suka canja wani abu a cikin Alƙur'ani. Banci Allah madaukakin sarki ya ce zai kiyaye Alƙur'ani. Ashe kun ga ba sahabban da yake rusawa ba, har da Ƙur'anin. Tun da gashi an ce an cire wani abu cikin Ƙur'ani. Ashe kenan baka da siƙa game da Alƙur'ani ko? Ka duba littafin Tafsirul Burhan, Al-Burhan fi Tafsirul Qur'an, na wani malamin su da ake kira Hashim bin Sa'id bin Suleiman Al-Harrani, zaka ga wannan tafsirin cewa wannan ayar an cire wani abu cikinta. Haka ma ga wata aya yana cikin tafsirin Abul Qasim Furad bin Ibrahim Al-Kufi Ash-Shi'i, yake cewa daga Humran, yace sami'tu Aba Ja'farin alaihi salam, naji Abu Ja'far alaihi salam yana cewa ya qara'u hadhihi al-aya, yana karanta wagga ayar, yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa ala Muhammadin alal alamin, sai aka ƙara wa ala Muhammadin, cewa Allah ya zaɓi annabi Adam da annabi Nuhu da iyalan annabi Ibrahim ko, sai aka ce wa ala Muhammadin. Kaga ba ta cikin Qur'ani, to ai ala Ibrahim annabi Muhammad na ciki.
idan aka so ne a ce ali ibrahim sannan a ce ali muhammad, amma da an ce ali ibrahim annabi shi ma yana ciki. To sai suka ƙara wa ali muhammadin, ya ce ƙultu laisa na ƙara'uha haka za. Sai shi umran ya ce kai abu ja'afar shi ka annabi dakata, mu ba haka muke karanta wannan ayar ba. Mu abinda muke karanta ta inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim alal alamin, wa ala Imran ko alal alamin, kai kuma kun ɗebe ala Imran kun sa ala Muhammad. Ya faƙala sai ce udqila harfin makana harfin, yace an shigar da wani harafi ne bagiran wani harafi, bi ma'ana an cire ala Muhammad sai an ka sa ala Imran wannan gurin. Ni iyalan annabi suka yi laifin me suka yi da ba a sa sunansu kullu sai dai a ce alawa na amma ba a cewa ala Muhammad. So haka suke dare da rana tunaninsu ya za a yi su soki wani daga cikin sahabbai, ya za a yi su soki wata daga cikin mata annabi, ya za a yi su rusa wata aya daga cikin ayoyin alkur'ani. Cikin aikin da suke yi, Sayyid Hashim bin Sa'id bin Suleiman al-Baharani wanda ya tafsirin al-Burhanu fi tafsir al-Qur'an, ya yi wani littafi ma da yake cewa kitabu fadli Ali ala ulil azmi min ar-rusul, littafi da ke bayanin fifikon Ali akan ulul azmi daga cikin manzanni. Wallahi sai da wani daga cikinsu ya ce Ali ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sai da wani daga cikinsu ya ce Ali ya fi Allah. Kamar yadda Kirista suka yi ma annabi Isa ko? Suka yi ta ɗauke shi daga matsayin da Allah ya aje shi, suka yi ta ba shi matsayoya har suka kai shi daga cewa ɗan Allah ne. Suka ga ɗan Allah ma bai isa ba, suka ce shi ma Allah ne ma. Wani filosofa na wannan lokacin da ake kira Dr. Muhammad Tijani As-Samawi a Tunisi ya wani littafi da ake kira Ashi'atuhum Ahlus Sunna. Wallahi ya lissafa wasu daga cikin sahabbai waɗanda ya fi ƙinsu sama ga yadda yake ƙin dukkan wani kafiri da ke duniya. Ya ci zarafinsu, ya ci mutuncinsu, yadda ya siffanta su da za ka siffanta Donald Trump haka da na ci don Allah ka raga kawa bawan Allah na adalci, don zanga ka faifaye yadda yake suranta su. Wallahi ko Fir'auna ka suranta haka nan sai an daga hannu an ce maka objection, ya kamata ka dan samu wata kafa kai mishi wani adalci. Ya ambaci Abubakar, ya zazzage shi, ya ci zarafi Abubakar, sannan ya wuce ga Umar, ya ci zarafin Umar. Abubakar da Umar ya kira su jahilai, ƙasƙantacci, wulaƙantacci, barayi, babu abin da bai kira su ba. Sannan ya ambaci Usman, ya suranta shi da surar da ko Fir'auna ba a surantawa da ita. Ya ambaci, bancin ya ambaci, sai ya ambaci Abdurrahman bin Auf, ya tsallake Ali cikin halifofin, sai cika na hudu da Abdurrahman bin Auf, sa'annan ya ƙara da Talhatu ibn Ubaidillah da Zubairu bin al-Awwam da Abdullahi bin Umar da Abu Huraira da Ummul Mu'minin Aisha, ina gani kuma da Hafsa. Ya ga masu wajen su 10 zuwa 12 haka ya ɗibe su, babu abin da bai ambata a kansu ba. Har yake misaltawa, in ya faɗi sunan ɗaya daga cikin su sai ya ce wai a ce wa'annan wasu na daga cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna. Ayadma'u kullu mar'in minhum an yadkhula jannatan na'im. Yana sur abinda Allah ke yi makafirai na gaci, to su Abubakar yake mashi. Yana mun san Hilton ko ba hotel bane, yace ahlus sunna sun dauka wai kofar aljanna kamar kofar Hilton ce, ta yadda azzalumi in ya kwashi kudin mutane
sai ji ya biya Hilton ya kwana ko ya sa kuɗi ne ya biya ya shiga cikin Hilton. Wanda an ka zalunta shi ma yana da kuɗi zai iya jira ya shiga ko ya biya kuɗi ya kwan hotel. Yace to wai haka ake tunani, haka su ahlus sunna suke tunanin aljanna ta koma shi kofar aljanna ta koma kamar kofar Hilton hotel, kawai wanda biya ya je ya shiga, wanda fi kowa dukiya ta zalunci ya tara dukiyar ko tami zai iya jiwa ya shiga. Haka yake suranta su. Ya ambato su sai ya ambaci su yace sai ya ambato ayat Qur'ani suratul sajda aya ta 18, afa man kana mu'minan kaman kana fasikan, sai ce la yastawun. Shin wanda ya kasance mu'mini irin su Ali, irin su Al-Hasan, irin su Al-Husain, kaman kana fasikan suna daidai da fasikai irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Usmanu? La yastawuna, ba su taba zama daidai. Ya ambata wa amman lazina amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'awa ko nuzulan bima kanu ya'malun wa amman lazina fasaqu fa ma'awahumun nar, yace sune su Abubakar, kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, duk suka yi kokarin fitowa daga cikin ta sai a mayar da su a ciki. Wakila lahum, a ce musu zuqu azaban nari allazi kuntum bihi tukazzibun. Haka ake faɗa musu Abubakar da Umar da duk suka tafi fita cikin wuta. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi haka wannan mutumin ya rika ta'annuti gare su. Ya ambaci Aisha, yace ita Aisha bata ko taba sanin wallahi hanyar da sunnar Annabi ta bi ba. Ba su taba hada hanya ba tsakanin sunnar Annabi da Aisha. Mu'awiyah ibn Abi Sufyan yana zuwa yana bata cin hanci, tana zagin ahlul baiti, har ma ta sa aka ɗauki gawar Al-Hasan bin Ali aka kai ta cikin bula aka zubar. Ta ci gawar makiyanta ce. Daga nan ta sa aka kwashi gawar daga cikin bula aka kai ta gawar Yahudawa, inda Yahuda ke turbuɗe mamata, aka turbuɗe jika Annabi ta hanyar Aisha. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wayannan fa da yake ta ambatowa talakawan nan ne fa waɗanda suka yi hijira tare da Annabi, suka bar iyayensu, suka bar danginsu, suka bar matansu, suka bar dukiyoyinsu, suka bar komai nasu, suka zaɓi Allah, suka zaɓi manzon Allah a lokacin da musulunci yake da wuya, wanda har Allah maɗaukakin sarki yayyabo gare su yace lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim, للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Allah madaukakin sarki yake cewa lil fuqara'il muhajirin, aljanna fa ai tattalinta ne don talakawan nan da suka yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, allazina ukhriju min diyarihim, wa'anda aka fitar daga gidajensu wa amalihim da dukiyoyinsu, wa'anda suka so Annabi son da babu wani bawa da ya taba yi wani bawa irin shi. Kamar yadda Abu Sufyan yake faɗi lokacin kashe Hubayb bin al-Adil al-Ansari, cewa ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taba ganin wani mutum da yake son mutum ba kamar yadda sahabban Annabi Muhammad suke so Annabi Muhammad ba. Kamar yadda dan aiken mutanen Makka Suhail yake ambata musu lokacin da aka aiko shi ya sulhu tare da Annabi lokacin sulhun Hudaybiyah. Aka aiko shi ya yi sulhu, ya zo ya tarar da Annabi tare da sahabbai shi. Annabi idan ya yi kaki ya tofar da majina, fada ake kowa ƙoƙari yake ya taɓa majina da shafa ga jikin shi. In Annabi ya alwala ya raga ruwa, kowa ake kowa so yake ya taɓa ruwan ya shafa su ga jikin shi. Ya koma ma mutanen Makka ya ce wallahi, na yi zama wajen sarki Kaisar, na yi zama wajen sarki Kisra, na yi zama wajen manya-manyan sarakunan duniya,
ban taba ganin sarki wanda mabiyan shi ke bin shi ba kamar yadda mabiyan annabi Muhammad ke bin annabi Muhammad ba. An raba su da gidajensu da gonanakinsu da dukiyoyinsu, ba a bar su ba, an biyo su an yaƙe su. Sahabi ya ɗauki takobi ya yi karo da uban da ya haife shi, ya sari uban ya sare shi har ya kashe uban, bai ji cikin zuciyar shi misƙala zarati yana jin wani ciwo ba. Wani ya ɗauki takobi ya sare ubanka kana ji kana gani, kai kabbara kai tsalle ka ji daɗi ka faɗi kai sujudu shukuri an kashe mahaifinka saboda tsananin bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya dawo ya ce waɗannan mutane ai ƴaƴan karuwai ne, waɗannan mutanen ai kaza ne, waɗannan mutanen ai kafirai ne. Annabi ya ce Allah maɗaukin sarki ya ce sun aikata duk abin da suka aikata ne ba don duniya ba don wani abu ba, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, da ikhlasi suka yi, don Allah suka yi, falalar Allah suke nema da yardar Allah kurum. Wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna taimakon Allah kuma suna taimakon manzon Allah. Tambayoyi ma da Daura yake fa ba malami bane, bari mu ga muku. Ba fa tambayan nan da yake ansa a gidan rediyo fa ba wai jama'a bace take aiko takardar, shi yake tambayar sa, shi yake ba kansa amsa. Wallahi shi yake na rubuta sai ce a'a ai sai ki tsaya, ai kwana zauna da shi salamutu, shi zai zauna ce wata mata daga wannan ta ce mijina ya karantowa fa, to ai shi zai rubuta takardun sai ba mai karantowar daga gida, tambayar da ya san ta. kun taɓa da shi a studio ne? Sai a studio na zo da an gaya miki daga gida zai rubuto abinsa da daddare, wani yana tambaya wai ni ne malami ne ka ba, sai tambayar da ya sani sai kuma ya ba kansa ansa. In ya rubuta daman tambayar da ya sa amsar ta sai ya rubuto takarda kamar 50 saboda duk gari a ɗauka ce kowace tambaya da ya binna, to daman shi ne ba wani wanda ya rubuto. In gaskiya ne ku haɗa shi live, ku buɗe mana mu mai tambayar zai amsa. Na sha mai tambaya ta ƙure shi Daurawan ya taɓa wata magana, gani gashi a Makka, ga Nazifi Inuwa yana zaune, ga ɗana Nafi yana zaune, ga Malam Abba Koki, muka magana muka cewa wannan garin wata rana an zo rushe Ka'aba, amma Abraham da ya taho da mutum 100 da 20 da 4,000 ya zo rushe Ka'aba da dokuna suka shigo garin. Saboda haka aka yi kaza ce da Allah malam saurara ku rika karatun da za a yadda. A wannan lokacin yana mutum 100 da 20 da 4,000, duwatsu ba hanya ba abincin doki, ina ruwan da za su yi hanya, suka shigo wannan garin 100 ba malam da 20 da 4,000 aka shigo da wata ƙasar zuwa nan. Billahi zai Allah ya tunja ai abin da yasa sai ko yace wato ba ikon Allah bane, a karatu ne. Sai ka ga mana da aka samu mutanen ba daidai bane ka rika karatun da ba gaskiya bane. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda cika alƙawarin sa ya zauna kwanansa 3 a tsaye yana jiran wani da Yahude da suka alƙawari da annabi zai zo. Annabi ya tafi a gida sai da ya kwana 3 da Yahudan bai zai sallah, annabi ya tafi. Aina annabi yake sallah, aina annabi yake cin abinci da ake kamai, matan sannan suka dawo. Zan ji ne irin na Daurawa taɓa gaya mana cewar sayyidina Usman ya sha wata madara ta Baitul Mali bai sani ba. Aka tambaye shi aka ce ya amirul mu'minin, wannan madara da ka shafa ta Baitul Mali ce. Sai da Usman ya shaƙe wuyansa, ya shaƙe sai da amayeta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk mutumin da ya zo kwanciya bacci sai ya karanta wannan addu'a, gaba ɗaya zunubansa an yafe masa, sannan kuma ya kwanta a matsayin wanda aka gafarta wa zunubansa. Annabi yace da tsautsayi zai sa a wannan daren ya mutu bai tashi ba, kana min ahlil janna. Duk mutumin da ya zo shimfiɗarsa zai kwanta, kafin ya kwanta ko bayan ya kwanta sai ya buɗi baki ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim
subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar huttat khatayahu wa in mata fi laylihi